Ayo, conseil on B. Ok, bugana na EPS. Baga flora khasus Allah. Sai godiya ga sarki Allah. Wata karama daga ciki. Gaskiya dole ne mu furta gaskiya. Gaskiya dole za mu furta gaskiya. Gaskiya dole ne mu furta gaskiya. Ashe talakawa suna faɗi, ashe suna faɗi cewa ko da yaushe dukkan duniya na ji ta faɗi. Mawaki kawai ɗan aike ne, mawaki ashe babban masoyi ne. Ku faɗi sakonku a ko da yaushe dangi, mu a shirye muke da mu kai shi ga gwamnati. A yanzu cikin Nijar komai ya lalace, ya ake mana irin wannan mulkin? Gwamnatin da kuke yi babu amfanin da take. Muhammadu Yusuf ku sauka daga kasar mu kawai, muna so ku fice ni daga cikin kasar mu, domin a yanzu ba ma bukatar barayi ire-iren ku. Gaskiya dole ne mu furta gaskiya. Gaskiya a dole za mu furta gaskiya. Gaskiya dole ne mu furta gaskiya. Gaskiya yawa ashe na ga cikin kasa yanzu komai ya lalace. Talakawa a yanzu kuka sai abin da ya ci gaba. Waya kuke so mu yi da rayuwar mu ne gwamnati? Yunwa tana bin mu ne a koda yaushe, talauci yana bin mu a koda yaushe, rashin sana'a na damun samarin kasar mu. Ya kamata ku duba mu a yanzu, so muke ku sabka ku bar kasar domin ba bukatar ku ba muke. Makon zayo ne na saba kawo irin wannan sabunan ga gwamnati, babu tsoron da zan shigo gare kan kasa. Duk ku tashi sai mu nemi yanci, kar ku so mu zama na suka yi mu, domin ko babu imani zuciyarsu. Suna jayo magana wa kasashe, suna sa ana zage mu wa kasashe. Allah ya isa ba a yabe ba, haka talakawa ke faɗi koyaushe.